ƙwararrun matsafa da za su yi magana da aljani ya shiga kabari su yi kai magana da shi. Akwai wanda zai ce ma zo mu je kabarin babanka, haka wani ɗan fara ya taɓa ma wani, yace kai kana inkarin ni wali ne, yace eh ina inkari, yace to zo mu je kabarin babanka. Suka je kabarin baba, yace assalamu, yace yi magana da shi, assalamu alaikum, yace wa alaikumus salam, ɗana kana lafiya alhamdulillah, yace wannan ne ina cewa wali ne, yace a wali ne mai kyau, rike shi da kyau, rike shi da kyau, komai yace kai, komai ya halatta maka ya halattu, komai ya haramta maka ya haramta. Ya zo ga wani malami, sai malami ya ce a ƙarya ne, mu je. Muka je ce karanta ayatul kursiyu, kira shi, ya karanta ayatul kursiyu, ya kira shi shiru, ya ce to aljani ne aka sa shi a kabarin ya yi magana da harshen babanka, amma babanka tuni yana lahira, tuni yana lahira. Kuma wannan a cikin littafin abin nan na ruƙaɗin nan na Wahid Abdulsalam Bali ya kawo irin wannan ya faru ga wani mutum da ya zo yana ɗaukan mushafi ƙur'anai, sai ce dur yaminan, ƙur'anai ne ga su a ajiye kamar guda hudu, sai ce ma ƙur'anin yi dama, sai ga ƙur'ani shu ya yi dama, shu ya yi hagu, shu ya yi gabas. A wali min auliya Allah ka dinga taɓa shi ana shafa shi. Da wani sai ce kai anya kuwa anya, sai ya kira almajiran sai ya ce kai tsaya a wancan kusurwar, kai tsaya a wancan kusurwar, kai tsaya a wancan kusurwar, kai tsaya a nan, ku ci gaba da karanta ayatul kursiyu da ƙarfi. Suka dinga Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum la ta'khuzuhu, shi kuma sai ya zo wajen mutum ya ce kai ce ma qur'anin ya juya, ya ce dur yamina shiru, dur shimalan shiru. Malam ayatul kursiyu ta kauraye gurin, duk shedan da ke gurin ya ruga da gudu, duk sun fita da gudu, karama kalla. Sai ce wa jama'a to kun gani, da haka za ku je ku mai da shi abin bauta ko ku mai da shi wani wali, daga nan ya dinga karɓe muku dukiya. Sai kuma jama'a ka fara dungure maka shaitanun rajim, shaitanun rajim, la'anatullahi alaik. Shi yasa irin waɗannan abubuwan akwai matsafa sun iya sarrafa aljanu. Akwai littafi Gayatul Hakim, akwai sihiru Haruta wa Marut, mustafai ne na koyon tsafi suna nan. Akwai kun fa yakunu fi ma kana wa yakun, har haɗe-haɗen aljanu ga suna